gafarta malam. Na yi kiriku da muke murna ya bar garin nan. Ya sake ɗauko doki zai dawo garin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kiriku da aka jin daɗin ya bar gari kuma shine ya ɗauko doki ya sake dawowa. Kai ku tashi karatu ya ƙare. Ai babu karatu yanzu ku tashi mu je. Ma bini mata rabbika ba. Lafiya kuma salama lafiya lau. Barka mu. An tashi lafiya. Lafiya alhamdulillah. Malam da matsala a cikin gari. A saurara. Malam garin nan da matsala. Subhanallah. Kiriku da muke jin daɗin ya bar garin nan. Ya sake ɗauko doki zai shigo garin nan. Saboda haka ina ba da shawara ka tattara iyana ka malam mu bar garin nan. Saboda in ya shigo zai sake fitar da mu. Yaran malam a wannan jihar muna da Allah, muna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, muna da mai girma gwamna Malam Uba Sani. Mai girma gwamna Malam Uba Sani zuwa iya gina al'ummar gari, ya gina 'yan gari ba ya rusa gari ba. Kuma na ji daɗi da kuka zo da wannan magana. Ɗunguma za mu yi mu tafi Gamman House mu je mu samu mai girma gwamna. Mai girma gwamna a wannan garin namu in dai mutum ba ɗan dagaci ba ne ko dagaci ko hakimi ko ɗan hakimi ko sarki ko ɗan sarki ko masu sukuwar dawakai idan mutum ya zo da doki. To shi mai girma gwamna shi ya san yadda zai yi da dokin da kuma wanda ya hau kan dokin. In mutum ya taso daga Daudawa ya ce ta nan zai keto. To sai mu ce idan aka zo riga cikun muna da Right Honorable Yusuf Ibrahim Zelani ya ɗauko kundi ya yi masa hayaƙi fidda na kogo domin su ƙananan aljanu irin waɗannan ƙananan aljanun ba sa son hayaƙi da kayi musu hayaƙi bangon duniya suke komawa su je su haɗu da bammali su fara zare idanu suna kaɗa kai aljanu irin wannan sai mu ja musu wa kashabna ba saru kai mana didi yawwa dan malam wa kashabna an ka gida aka nagode za mu ta yi wa mai girma gwamna addu'a Allah ya ƙara ba shi ƙwarin gwiwar da zai yi maganin irin wa'annan takura al'umma din wa'annan takura al'ummar to su za a yi maganin su Tun na samu fita to alhamdulillah. Allah ya haɗa mu da mutumin arziki mai kishin al'umma mai tausayi da jin kai malam Uba Sani malam Uba Sanin nan da ko bacci yake zaka je numfashi sai yana a taimaki al'umma